الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بايحك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. sai a yi haƙuri an samu jinkiri saboda matsalar sola. An samu rashin jituwa tsakanin sola da wutan nefa. So muna fatan wanda abin ya shafa za su sake dubawa. Yanzu ma mai aka siyo aka saka saboda a samu a yi karatu ɗin. Wanda suka siyo man Allah ya saka musu da alheri. Muna cikin babi na 23 kuma yau shine zama na 48. Muna cikin mas'aloli na azumi. Mas'alar ƙarshe da muka tsaya a kanta shine sahur da kuma buɗe baki, sai kuma mutum kada ya ci abinci in yana kokwanton alfijir ya keto ko bai keto ba. Yau za mu tashi sabuwar mas'ala shine wala yusamu yawmu shakki li yuhtafa bihi min ramadan. Wannan mas'alar azumi ranar da ake kokwanton wata ya kama ko bai kama ba. Misali mu ce muna cikin watan sha'ban 29, ai shine ake duban wata ko? To an duba ba a gan shi ba, sai mutum a zuciyarsa ya dinga anya ku ba a ga watan nan ba, ina jin an gani a wani gurin, labari ne bai zo mana ba. Sai ce maimakon gobe na ci gaba da cin abinci na ce 30 kenan, kawai bari in tashi da azumi, in Allah ya sa an dace azumin watan ramadana ne shi kenan ni nayi gaba, in ko ba azumin watan ramadana bane to shi kenan dai na dai yi azumi. Shi ne malam ya ce wala yusamu yawmu shakki, ba a yin azumi ranar da ake kokwanton ta ramadana ce ko ba ta ramadana ba, li yuhtafa bihi min ramadan, domin mutum ya samu kewayo cikin addininsa. Abinda ake cewa da shi ihtiyat, domin kakka fada cikin kuskure. Duk wanda zaka ji ya ce zan yi kaza ihtiyatan, akwai yiwuwar abinda zai iya faruwa in ban yi wannan abin ba. To amma al-ihtiyat a nan gurin ba a yadda ka yi azumi ranar da ba a da tabbas akan cewa ta ramadana bace, amma kai a zuciyarka ka raba kafa ne, in ramadana ne shikenan, in ba ramadana bane ma shikenan dai nayi azumi. Wannan akwai hadisi da yazo daga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake a cikin sa annabi yana cewa man sama yawma shakki faqad asa abul qasim, wanda duk yayi azumi a irin wannan ranar to ya saba wa baban qasim, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin da malam ya dogara da shi. Wa man samahu kadhalika, wanda ko yace bari shi dai sai yayi din, duk da ranar kokwanto ce sai yi azumince ta, malam yace lam yujzihi, ko da an dace azumin watan ramadana a ranar ne to shi nasa azumin bai yi ba, ana bin sa bashi. Wa in wafaqahu min ramadan, ko da ya dace wannan azumin wannan ranar ta ramadana ce kuma ya azumce ta. Me yasa? Saboda niyya. Yanzu shi niyya bisa kokonto, ita ba a yin niyya akan kokonto, sai dai zamanto an samu abin da ake cewa shi aljazmu. Yanzu ba haka zo ka ce bayan ka tada iqama ka ce kafin ka tashi ka tada sallar, a zuciya sai ka ce to wannan sallar ko ta zama azhar ko ta zama la'asar, Allahu akbar, kaga baka da ko daya, baka da azhar